Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na intanet a bbchausa.com. Masu saurare Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a cikin shirin namu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewar farashin makamashi ya tashin gwabron zabo bayan kai wasu muhimman hare-hare ko kuma manyan hare-hare a muhimman cibiyoyin samar da iskar gas a Qatar da Iran. Shugaban Faransa ya bayyana hare-haren da ake kaiwa a wuraren samar da makamashi a yankin gabas ta tsakiya a matsayin wani aikin ganganci da rashin lissafi. Yayin da musulmi a galibin kasashen duniya ke shirin yin bikin karamar sallah a gobe Juma'a, a jamhuriyar Nijar yau take sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. A Najeriya, masana harkokin tsaro na ci gaba da tsokaci kan matakin shugaba Bola Ahmed Tinubu na umartar manyan hafsoshin tsaron ƙasar su koma Maiduguri bayan wasu hare-haren ƙunar baƙin wake da aka kai a can. Da yawa daga shugabannin sojojin nan ba su da fahimta a kan halin da sojoji suke ciki a ƙasa. Koma wasu Maiduguri zai ba su dama su san irin munin da wannan matsala ta rashin tsaro ta yi. To akwai mu kuma ɗauke da wata hira ta musamman kan yawan bazuwar cutar kansa a Najeriya. Amma yanzu ga labaran duniya. Farashin makamashi ya yi tashin gwabron zabo bayan kai hari kan wasu muhimman cibiyoyin samar da iskan gas a ƙasashen Qatar da Iran, yayin da wutar yakin gabas ta tsakiya ke ci gaba da ruruwa. We've seen the price of natural gas on wholesale markets in the UK. Wakilin BBC ya ce mun ga yadda farashin gas ya tashi da kashi 25 cikin 100 a kasuwannin sari na Burtaniya da sauran kasashen Turai. Shi ma farashin ɗanyen mai samfurin Brent crude ya tashi zuwa dala 114 kan kowace ganga. Kasar Iran dai ta ƙara kai hari kan katafaren masana'antar makamashin gas ɗin nan ta Ras Laffan ta ƙasar Qatar a matsayin martani ga harin bam da Isra'ila ta kai kan wasu wurare na samar da tashar iskar gas ta South Pass da ke Iran. Shugaba Trump ya yi barazanar tarwatsa South Pass ɗin, wato mafi girman tashar iskar gas a duniya, idan Iran ɗin ta sake kai hari a wuraren makamashi na Qatar. To hare-haren Iran ɗin sun lalata masana'antun samar da makamashi a wasu ƙasashen yankin Gulf da suka hada da Saudiya da Kuwait da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Kuwait ta ce gobara ta tashi a wata babbar matatar mai bayan da wani hari da aka kai mata ya tadda gobarar. Haɗaɗɗiyar Larabawa ma ta ce an tilasta mata rufe wasu wuraren samar da gas guda biyu bayan da tarkacin wani makami mai linzami da aka kakkaɓo ya faɗa kansu. All of this is just a reminder that in this war these Gulf countries are the ones. Wakilar BBC ta ce dukkan wannan tunatarwa ce cewa waɗannan ƙasashen na yankin Gulf su ne ke ɗanɗana kudar su daga wannan yakin. Kuma wannan shine abin da suka fi ji tsoro, domin hakan na tarnaƙi ga tsarin samar da makamashi na duniya wanda ka iya wargaza tattalin arzikinsu. Kakakin rundunar sojan Iran ya ce Iran za ta tarwatsa cibiyoyin samar da makamashin ƙasashen na yankin Gulf da ke kawance da Amurka idan aka ci gaba da kaiwa nata hari. To kuna shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Faransa ya bayyana hare-haren da ake kaiwa wuraren samar da makamashi a yankin gabas ta tsakiya a matsayin wani aikin ganganci da rashin lissafi. Emmanuel Macron ya faɗi hakan ne lokacin da ya saurin wani taron shugabannin ƙasashen tarayyar Turai a Brussels. Suna dai tattaunawa ne kan yadda za su tunkari matsalar hauhawar farashin makamashi da kuma yadda za su tafiyar da dangantaka su da Donald Trump. Ƙasashen Turai dai na son ci gaba da ɗasawa da Trump duk kuwa da fushin da ya nuna ga matakin su na ƙin aika jiragen ruwan yaƙi don su taimaka masa wajen tabbatar da tsaro a mashigin Hormuz. Shugabannin tarayyar Turan sun kuma nuna damuwa game da sabon yanayin ƙaruwar masu ƙaura da rikicin ya haifar. Shugaban Cyprus Nikos Christodoulis ya shaida a BBC cewar akwai buƙatar a yi tattaunawa ta gaskiya
game da makomar sansanonin sojin Burtaniya a tsibirin da zarar an gama yakin gabas ta tsakiya. A farkon wannan watan ne dai wani harin jirgi maras matuki ya fadawa sansanin sojin Burtaniya a tsibirin, abinda ya sake tayar da muhawara game da dacewar kasancewar sojan Burtaniya a Cyprus. Burtaniya na ci gaba da rike manyan sansanonin soji biyu a kudancin tsibirin, wato na Akrotiri da Delekia a matsayin wani bangare na yarjejeniyar shekara ta 1960 da ta ba tsibirin 'yancin kai daga Burtaniya ɗin. Ƙasar Chadi ta sake rufe iyakarta da Sudan bayan wani harin jirgi maras matuki ya kashe mutane 17 a garin Tine. Jami'ai sun ce jirgin ya kai harin ne kan wani taron jana'iza a jiya Laraba, kuma sun ɗora alhakin hakan kan rundunar RSF. Rundunar dai ta musanta hannunta a kai harin, kuma ma ta zargi sojan Sudan da kai wannan hari. A yanzu shugaban mulkin soja na Chad ɗin, Muhammad Idris Deby, ya ba da umarnin rufe iyakar, kuma ya tura jami'ai domin ganin irin girman barnar da harin ya haifar. Dama dai an rufe iyakar a watannin baya, bayan wani tashin hankali mai nasaba da yakin basasar Sudan ya sanadin mutuwar sojojin Chadi su 5. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yayin da musulmi a galibin ƙasashen duniya ke shirin yin bukin ƙaramar sallah a gobe Juma'a, an gudanar da idin ƙaramar sallah a jamhuriyar Nijar bayan kammala azumin watan Ramadana a jiya Laraba a ƙasar. Shugabannin mulkin soja na ƙasar ne suka jagoranci sauran al'ummar Nijar ɗin wajen gudanar da hawan idin a birnin Yamai. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Muktari Adamu Bawa. Bayan Majalisar Harkokin Addinin Musulunci a Jamhuriyar Nijar ta sanar da ganin jaririn watan Shawwal a ƙarshen azumin watan Ramadan 29 da aka yi a ƙasar, al'ummar musulmi sun yi hawan sallah a yau. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wani bangare na sallar Idi kenan a yau a masallacin Mahad An-Nur da ke birnin da Magaram, kuma limamin da ya jagoranci idin Malam Ayuba Usman ya yi bayani akan hudubarsa ta yau. Hudubar mu ta ta mai da hankali ne akan nuna farin ciki da murna da jin daɗi akan wannan samun kanmu da muka yi na kammala wannan azumi na wannan wata mai albarka, wata Ramadan. Yan uwan musulmi mu sani cewa ibada dai ta Allah ce, kuma babu wani wanda ya isa ya shata ta ko ya mata iyaka in ba Allah da manzon shi ba. Kuma Allah ya zamna kasan mu lafiya, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, matsaloli da muke ji can da can Allah ubangiji ya mana maganin su. Allah ba shugabanninmu adalci, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Hukumomi a Nijar sun yi kira ga al'ummar musulmi su gudanar da addu'o'in neman zaman lafiya da tabbatar da tsaro da haɗin kai a faɗin ƙasar. Yayin da wasu da magarawa suka bayyana mana farin cikin su da wannan rana ta idin ƙaramar sallah na yau. Barka da sallah nake musulmi gaba ɗaya wanda suka yi sallah. Mun yi murna, muna farin ciki, mun je idi mun dawo. Allah maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana. Allah Ubangi kuma ƙasar mu da take cikin wannan hali a dage da addu'a kal a wasa. Allah ya kare mu, ya kare shugabannin ƙasar mu, ya kare sojinan ƙasar mu na Nijar. Wato ni sunana Abdul Fatahu Isaka, dan agaji ne ni da Magaram. Gaskiya dai sallah masha Allah. Dai mu ce Allah maimaita mana, Allah karɓi ibadunmu kuma. Sunana Musbahu Namadi da Magaram Guna. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da nuna mana wannan rana mai albarka, wato ranar Idi. Muna bi kasa fifiyar godiyarmu ga 'yan uwa mu na nesa na kusa, da fatan kowa da kowa ya yi sallar lafiya. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana na baɗi lafiya, kuma ya zauna da ƙasar mu ta Nijar lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga nan ne jihar Jamhuriyar da Magaram, a matsayina na uwar yara maza da mata. Je an yi sallah lahiya, karamar sallah ta Idi, an zo an yi Idi lafiya,
kuma gabaki ɗaya muna muku fatan alheri da fatan kuma kun yi sallah lafiya. Wannan ibada da muka yi ubangiji Allah kuma ya ba kowa ladanta. Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka raba mu da mugaye da azzalumai da munafukai. Kuma kiran da nake ga masu abin hawa, masu injina, masu motoci, dan Allah da annabi a ringa yi ana kiyayewa. In fiyor ta tsaye da ka tsaya, in ta ce ka tahi kuma ka tahi. Yara akwai mu yara matasa ƙanana wanda ba su shiga ba cikin hankalinsu, ba shiga ba cikin wayansu, a ringa samu ana daidaita. Allah kiyaye kowa da kowa, kuma ubangiji Allah ba mu lahiya. An yi hawan idin karamar sallan ne yayin da al'ummomin musulmi musamman a ƙasashe makwabta kamar Najeriya ke cika nasu azumin zuwa 30, inda hukumi suka ce za su yi nasu hawan sallar a gobe Juma'a. Bikin karamar sallah a Nijar dai na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar kamar sauran ƙasashen Sahel da wasu na Afirka ta yamma ke fuskantar ta'azzarar ƙalubalen tsaro da hare-haren ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi waɗanda kan janyo asarar rayuka da dukiya. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To har yanzu dai muna a yankin na Sahel, inda wani sabon rahoto ya nuna cewa yankin Sahel na Afirka ne yake da kusan rabi na kashe-kashe masu alaƙa da ta'addanci da aka yi a shekara ta 2025. Rahoton mai taken alƙaluman ayyukan ta'addanci a duniya ya ce 'yan ta'adda sun yi ajalin mutane fiye da 5,500, inda a karon farko Pakistan ta zama a can sama a jerin kasashen da aka fi samun kashe-kashen ta'addanci. Ga fasarar rahoton wakilar BBC Shinga Inyoka. Masu bincike sun ce yayin da kashe-kashen ta'addanci suka ragu da misalin kashi 1 cikin 4, kasashen kudu da hamadar Sahara na ƙara zama wuraren da hare-haren ta'addancin suka fi tsanani, inda suka haddasa mace-mace ninki 10 akan yadda abin yake a shekaru 20 da suka wuce. Rahoton alƙalman ayyukan ta'addanci na duniya ya nuna cewar ƙasashe guda 6 cikin 10 da aka fi samun ayyukan ta'addanci a duniya a yankin kudu da hamadar Sahara suke. Burkina Faso, wadda ta gangaro zuwa mataki na biyu a jerin ƙasashen, kashe-kashen ta'addanci sun ragu da rabi idan an kwatanta da bara, yayin da 'yan tada ƙayar baya a yanzu suka fi mayar da hankali wajen kai hare-hare kan sojoji. Sai dai ƙasashe kamar irin su Najeriya na fuskantar ƙaruwar rashin zaman lafiya. Mace-mace sun ƙaru da kimanin rabi zuwa sama da mutum 700 a bara. Rahoton na wata cibiyar masu zurfin nazari ta Australia ya alakanta mafi yawan hare-haren da rassan kungiyar ISIS, ya kuma nunar da bazuwar kungiyoyi masu ikirarin jihadi zuwa yankunan gabar teku na Afirka ta yamma. A gaida Khalifa Shehu Dokaji da fasar rahoton wakilar BBC Shinga Inyoka. To a Najeriya, kasar da wannan rahoto kan alkaluman ta'addanci a duniya ya ambata, masana harkokin tsaro na ci gaba da tsokaci kan matakin shugaba Bola Ahmed Tinubu na umartar manyan hafsoshin tsaron ƙasar su koma Maiduguri bayan wasu hararen ƙunar baƙin wake da aka kai a can. Jerin hararen na ƙunar baƙin wake da aka kai ranar Litinin dai ya yi sanadin kashe fiye da mutum 20 da kuma jikkata sama da 100. To akan wannan matakin abokin aiki na Isiyaku Muhammad ya tuntuɓi wani babban mai bincike kan harkokin tsaro, barista Audu Bulama Bukarti, don jin yadda ke kallon wannan lamarin. Abu ne wanda zai iya taimakawa wajen yaƙi da Boko Haram idan har an yi amfani da damar yadda ta dace, kuma akwai hanyoyi da dama da wannan umarni zai iya taimakawa. Abu na farko shine da yawa daga shugabannin sojojin nan waɗanda suke zaune a Abuja ba su da fahimta ko kuma wato sani akan halin da ake ciki, musamman halin da sojoji suke ciki a ƙasa. Sojojin nan da yawa da suke yaƙi da Boko Haram suna cikin matuƙar ƙunci, suna cikin rashin kayan aiki, kuma suna koke-koke da dama. Koma wasu Maiduguri zai ba su dama su san asalin halin da sojoji waɗanda suke ƙasa suke ciki da kuma wato irin munin da wannan matsala ta rashin tsaro ta yi. Abu na biyu, wato akan samu matsala wajen jan kafa wajen ba da umarni ina za a kai sojoji, yaushe za a kai su, me ya kamata su yi da sauransu. To kagan babban kwamandan su yana ƙasa, wannan zai ba da dama da abu ya faru ko kuma tun kafin ma abu ya faru za a ba da umarni kuma za a magance abin da wuri. Akwai fargabar da ake cewa idan sun koma Maiduguri ɗin nan sukan raba ma ƙananan sojoji hankali ta hanyar wasu na ganin ya kamata ce soji na bakin daga ne sai a ɗebo sace su suna gadin manyan su. To ai a gani na ba kamata yayi a bar su a cikin gari har ma a ɗauko sojoji su dinga kare su ba, sai a raba waɗancan sojojin hankali. Ai waɗannan hafsoshin tun da suka je Maiduguri kamata yayi su nausa cikin dajin ayi yakin tare da su. Kaga kenan su ma za su taimaka da gogewarsu da iya sarrafa makamansu da suka yi na tsawon shekaru
sannan kuma sojojin da ya kamata su yi gadin su ko kuma da za su yi gadin su da suna Maiduguri ko suna Abuja su ma da su za a je cikin dajin. Kaga kenan gaba ɗaya tare ya kamata a tare a yi yakin, ba wai wani ya je ya zauna a cikin Maiduguri har a ɗebo sojoji suna gadin shi suna rufe masa kofa ba. Ba wannan bane karan farko da aka